Deep in the heart of Nigeria, there lies a village called Naraguta. Here, generations of potters have carried on the art of making traditional clay pots using simple tools and techniques. These potters create beautiful and functional pieces of art. Each pot is unique, carrying with it the history and culture of the village. Join us as we explore the world of pot making in Naraguta and discover the beauty and craftsmanship of this traditional pot. Assalamu alaikum, ni ne Abdul Babaji Abdullahi Maidawa wanda nake garin Narkuta wanda muke ginin tukunya da mu da ɗan uwanmu wanda muka gada daga gurin iyaye da kakanni wacce ita ce ta zama sana'ar mu a wannan lokaci wanda kuma mukan yi mu sayar mu samu abin da zamu ci mu biya wa ƴaƴanmu makaranta da sauransu wanda kwasomomi daga nesa suna zuwa su saya kuma wanda mun tashi ginin tukunyan nan muna da gurin da muke zuwa mu tuni ƙasa wacce muke ginin tukunyar da ita shi ita ce tabo da yimbu bayan tabo da yimbu da zamu gina mukan tono kuma gargari da bakuwa wanda muke musu shafi bayan mun gina tabo da yimbu wannan gargari da bakuwar su ne wanda suke zama kala a jikin tukwane bayan mun gina mun shanya sun bushe mun buga shin nan sai mu zo mu hada tabo da yimbu mu kwaba su mun kwaba su shine sai mu zo kuma mu ginin ya kwana sai mu fara gina tukunya da shi wani ma kwabar mukan batta ta kwana bi ta tsumu yanda za ta ba mu tukunyar ba za ta fashe ba kuma mun gina ta mukan samu mu shanya ta ta bushe ko mu sa ta daki sai ta dauke ruwan jikin ta sannan mu shanya ta bushe sannan mu zo mu shafa mata gargari da bakuwa dan saboda mu gasa to mun tashi gashin nan mukan sa kashin shanu da itace mu shimfida sa a ƙasa sai kuma mu tara ciyawa wanda mun jera tukwanin mukan zo su ita kuma ciyawa mu lullube ta da shi ga kuma toka da zamu rufe bayan ciyawa yanda mun sa wuta a wajen gasa tukunya ita ma ciyawa ba za ta tashi da wuri ta kone ba itacen shi ma ba zai kone da wuri ba za su ba a hankali yanda za su gasa mana tukunyar da kyau yanda idan mun kawo ta za a yi amfani da ita a ko ina ba za ta samu matsala muna da kayan aiki wanda muke yi wanda kullun da su ne muke yin aikin amma a gargajiyance wanda kuma yanzu ba mu da har yanzu ba mu da wani ci gaba wanda ya wuce wanda muke da shi na waɗannan kayan aiki da muke amfani da su wannan shine dindinge wannan shine matattadi wannan shine tamfol na jan wuyan kasko ko tukunya to bayan wannan da yar yanke wacce mukan gyara tukunya da ita mun gina ta mu yanke ta yanda za ta ba mu shabe zai koma daidai ba tare da ya wani gefen ya fi wani gefen ba a bayan wannan muna da marairayi wanda idan mun buga yimbu da itace muka rairaye shi da wannan marairayi kuma mun rairaye shi shine zai zama garin da zamu kwaba ta bannan da shi da muka jika a tukunya juko bayan haka muna da ɗan rufofi ga sunan wannan shine mol shine ɗan rufa na gina asusu ko karamar tukunya to wannan ita ce ɗan rufa ga kuma ɗan babba wacce mukan gina ɗan tukunya babba ko gardina na shuka flower ko kuma kaskon wuta duka dai wannan mol din shine muke amfani da su to ɗan rufa zaka iya gina abu kala 10 da ita kuma ita ɗaya ce sauran aikin yana cikin kwakwalwarka da zuciyarka tunaninka ne zai baka me nake so na gina to shine zaka gina kai abin da kake so kuma ya fita yadda kake so wanda in kai wani zai yi sha'awar sai saya ka samu abin da zaka dinga cin abinci da iyalanka har kai abubuwan da kake so kai to alhamdulillah wannan shine kayayyakin sana'ar mu ga kuma irin kayayyakin da muke ginawa wannan shine jan gargari wanda daga bayan mun gina tukunya ta bushe kamar wannan to muna so mu shafa mata to shine sai mu shafa wannan jan gargari bayan mun shafa jan gargari mun shafa mata shi yana nan da kalar saja idan mun shafa shi haka a jikin tukunya zai yi ja da ita in ya yi ja da ita to daga baya kuma bayan mun shafa mata wannan jan mukan zo bakin tukunyar sai mu zo mu yi wannan kasar ita kuma ita ce bakuwa don mun samu bakuwa za mu shafa bakin tukunyar yanda mun shafa za ta dinga kyalli in ta yi kyalli idan an zo an gasa ta za ta zama ta samu kala biyu a wajen abin da ake so ta ba mu abin da ake so
wanda wani in ya kalla za ta dinga bashi sha'awa ya sayi abin da yake so da ita na bukatarsa mu kuma amma har yanzu ba mu da wani tallafi da muka samu daga gwamnati wanda take mana wanda ko ta mana ko za ta ko ta mana wanda muke sarewa za mu samu wannan tallafin amma muna roƙon gwamnati ta shiga cikin wannan sana'a tamu saboda akwai matasa da yawa wanda suna so su yi amma saboda karancin rashin taimakon gwamnati da ba ta yi yasa kowa sai yana gudun sana'ar ana koma wasu sana'o'in wannan sana'a tana neman mutuwa wanda yanzu matasan cikin ta ba su da yawa tsofaffin da suke yi su kuma sun kusa karewa waɗanda muka zo muka shiga cikin ta ba mu da yawa kuma muna so idan gwamnati ta ka tallafi dan yanzu ana samu gwamnati tana yin taimako har da injina da take da ake yi na ginin tukunya mu kuma ba mu da ko ɗaya a garin da muke da shi a nan gurin da muke ginin tukunya wanda wasu waje mun samu labarin gwamnati ta taimake su da yawa wanda a cikin mu da zamu gina kwaya 10 a uni ko 15 to su a cikin awa ɗaya mutum zai gina guda 100 mu kuma saboda ba mu da injinan nan dole a wannan aikin karfin namu muke yi to ran da masu karfin yin suka gaji suka kare to fa za a rasa wanda zai ci gaba da yi kuma wannan sana'a ta samu na kasu wanda kuma tana taimakon al'umma da yawa akwai wanda shi ba tukunya yake gina ba amma yana yin abin da ya zama makon zai samu ci gaban sa shi kuma ta taimakon mai yin tukunya akwai wanda yana zuwa ya tono kasar ya kawo a biya shi shi shine sana'ar sa akwai wanda zai je ya nemo kashin shanu ya ka a biya shi shine sana'ar sa akwai wanda zai saro itace shi ma ya kawo ya samu sana'a sanadiyar mai yin tukunya akwai wanda ciyawa zai je ya yanko da lauje ita ce sana'a sa kuma ya kawo mai gina tukunya ne zai saya ya biya shi shi ma ya samu sana'a to kun ga wannan sana'a tana da girma wanda ta taimaki al'umma da yawa kuma mutuwar ta za ta kashe al'umma da yawa wanda za su rasa abin yi idan kuma ba a sa ba to idan fa abin ya ci gaba kamar yanda iyayenmu suka sha wahala suka gaji suka bari to mu ma ran da muka bari fa aikin ya bar al'umma da yawa to dan haka muna roƙon Allah ya sa yanda muke kuka a gurare da yawa su aji irin kukan namu a taimake mu yanda mu ma za mu ci gaba da aikin har wasu su sha'awa su shigo aikin yanda muke so aikin ya ci gaba yanda da iyayenmu da kakanni suka yi sunana dai Jamila Musa ina zaune a cikin garin Narkusa ne sana'anmu dai sana'an tukwane ne wanda muka gaji shi tuntun a gurin iyayenmu da kakanninmu to yanzu dai ba irin abubuwan da ba ma gina na gargajiya na ƙasa muna gina kaskon wuta muna gina gadina muna gina tukunyan miya muna gina tukunyan zuba ruwan sanyi muna gina kaskon wuta muna gina kallo ya koma sama da ake ado da shi muna sa abin fulawa na bango da ake ado da shi to amma yanzu babban matsalar da muke samu a gaskiya a gurin diban kasan da muke aiki da shi inda muke aikin diban kasan nan an hana mu diban kasan nan an hana mu aikin da muke a gurin idan yaran mu suka ji ana korar su kuma da wannan abin da muke diba muke aiki da shi muke biya musu kuɗin makaranta muke biya musu kuɗin asibiti muke cin abinci muke sauran ayyuka da shi to yanzu gashi ana an hana yaran mu diba to dan Allah muna neman gwamnati ta taimaka mana da wannan abin da yaran mu muke samu muke cin abinci da shi kanin bai yaran mu suna yawo su gaba su da aikin yi ya zama to sun zama bata gari a taimaka mana a tallafa a nemo mana inda zamu samu muna tonan wannan a kasan mu da zamu ci gaba da amfanin mu da shi ni babban matsala ta shine wannan